zan nuna muku yadda za ku yi rijista da kamfanin sayar da data na PayU. Kamfanin sayar da data na PayU suna sayar da data mai sauƙi, wanda MTN suna sayar da ita 1 gig a kan naira 219, while kuma AIRTEL suna sayar da ita 1 gig a kan naira 215. Sannan charges ɗinsu wajen tura kuɗi ba su da charges da yawa, wanda wasu suna ɗaukan naira 50 amma su naira 5 suke ɗauka. Misali idan ka tura naira 1000 to za su ɗauki naira 5 ne. Da farko dai za ka je cikin Play Store haka, sai ka yi searching ɗin sunan application ɗin gashi nan PayU haka, za ka rubuta shi kamar haka, sai ka danna alamar searching. Gashi nan wajen shine a nan wajen ƙasa haka, shine wannan shine application ɗin. Sai ka danna shi kai haka, sai ka zo ka yi installing ɗinsa. Bayan ka yi install ɗinsa, wanda ni already na riga na yi installing ɗinsa haka, sai ka danna open ɗin haka. Bayan ka danna open zai kawo ka haka a nan wajen. Abinda za ka yi tun da kai farkon register ne, sai ka zo daga ƙasa nan wajen inda aka sa register no, sai ka danna haka. Idan ka danna anan sai ka zo ka sa sunanka, full name ɗinka za ka sa. Misali ni sunana Khalifa Sani, sai ka sa Khalifa Sani. Nan kuma sai ka zo ka sa email ɗinka, wanda dole sai da email za ka yi rijista. Za ka sa email ɗinka ne a nan wajen. Na sa email ɗina a nan wajen. Nan kuma sai ka zo ka zaɓi username. A nan wajen za ka zaɓi username ɗinka ne wanda za ka dinga amfani da shi. Misali bari in zaɓi username haka. Misali daga nan sai ka yi ƙasa. Nan wajen sai ka sa lambar waya. A nan wajen sai ka sa lambar waya haka. Misali bayan ka sa lambar waya sai ka zo nan wajen ka sa password haka, za ka yi creating password haka. Bari in sa wannan haka. Yauwa bayan ka saka password haka, nan wajen tsallake shi za ka yi, ba sai ka sa komai ba. Sai ka zo nan wajen kawai ka sa pin ɗinka guda 4. Shi wannan pin ɗin duk sanda za ka tura mutum data sai ka saka su. Sai ka saka pin guda 4 haka. Misali ni na saka wannan. Sannan sai ka zo nan wajen inda aka sa alamar tick ɗin nan wajen gashi. Sai ka danna alamar tick ɗin haka. Sannan sai ka zo ka danna wajen blue ɗin nan inda aka rubuta sign up ɗin haka. Sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, idan ya nuna ma wannan sub ɗin za ka iya danna sub ɗin nan. Idan kuma bai nuna ma ba za ka ɗan jira ne haka. To kun ga ya yi register kenan, ya shigo da ni kai tsaye cikin application ɗin. To yadda za ka saka kuɗi a cikin application ɗin shine za ka zo ka danna wannan alamar gashi nan daga nan wajen daga sama. Sai ka danna ta haka. Idan ya kawo ka sai ka yi ƙasa haka. Wannan shine account ɗinka. Wannan shine account ɗinka. Kowanne a cikinsu za ka iya ɗauka. Gashi nan suka ce make a transfer to any of this account. Za ka zaɓi account a ciki ne ka yi transfer, za a ɗauki naira 5 a ciki. A cikin abin da ka tura. Misali za ka ɗauki wannan stand ɗin in za ka ɗauke shi haka, sai ka danne shi kai haka. Idan ka danne zai yi copy, sai ka yi copy ɗinsa. Sai ka je cikin bankin ka yi transfer ko kuma ka ba mai POS ya tura ma. Idan dai ka ɗauki account ɗin daidai, in dai ka sa zai shiga ne. Bayan ka turo kuɗin, idan ka zo za ka zo kan dashboard ɗinka haka. Kuɗin naka zai zo ya bayyana a nan wajen. Idan ka tabbata ka sa kuɗin kawai sai ka zo instantly ne kuma in ka sa kuɗin. Kana saka yake shiga. In za ka sai data kuma sai ka zo ka danna nan wannan buy data nan gashi nan. Sai ka zaɓi layi gashi nan MTN, ga MTN nan. Sannan ka zo ka danna wannan. Sai ka zo ka zaɓi plan. A nan gashi nan 500 MB suna sayar da ita 113. 1 gig kuma suna sayar da ita 219. Ga wata co-operator na ita kuma 235. Ga su nan dai wannan MTN ce. Sannan kuma ga AIRTEL. AIRTEL ma za ka zo ka zanna haka. Gashi ka zo ka zaɓa ana haka. Gashi nan 1 gig gashi nan 215. Idan ka danna ta, idan ka danna 1 gig haka, za ka zo nan wajen za ka rubuta lambar waya ne. Za ka rubuta lambar da ka tura wa datas. Bayan ka rubuta lambar da ka tura data sai ka zo nan wajen sai ka sa pin ɗin nan. Wannan pin ɗin nan guda 4 da ka sa, daga nan sai ka danna wannan confirm ɗin. Shikenan data ta shiga. Yauwa, da fatan za ku danna mun subscribe akan wannan tasha. Sannan ku danna mun like akan wannan bidiyo.
Na gode.